Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata mata ta nemi ɗanta na cikinta, lamarin da ya kai ga har ya yi mata ciki. To ko yaya wannan cakwakiya ta afku? Ku kasance da mu domin ganewa idanunku. Amma kafin nan, idan wannan shine zuwanku na farko cikin wannan tasha tamu ta Taskar Hausa Series, ku daure ku danna mana subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun cikakkun shirye-shiryenmu da muke gabatarwa. Matar mai suna Martina ta ce ta nemi ɗanta na cikinta ne domin tabbatar da ko tana haihuwa. Martina ta ce bayan mutuwar mijinta na farko, ta shafe tsawon shekaru 15 kafin ta sake yin wani auren, kuma da ta yi sun shafe akalla shekara 6 ba tare da haihuwa ba. Martina ta ce sai mutane suna ta ganin kamar matsalar daga wajena take, ni kuma gaskiya ina son mijina. Wannan ne ya sa ta nemi ɗan nata wanda suka haifa da mijinta na farko domin ta tabbatar da gaskiyar abin da take zargi. Martina ta ce ba ta samu ciki ba a auren wanda ya ɗauki tsawon fiye da shekara 6. Matar ta ƙara da cewa surukanta ne suka yin barazanar kora ta waje kan hujjarsu cewa ba ta haihu da ɗan nasu ba. Takaitaccen labarin ke.